السلام عليكم. وعليكم السلام. انت نايمة؟ لا شيخ. من هنا كي زوعي فيه من جدا دي بني مش نسيك هسا ايقوة اخوك بقوة يا قولي انت بقى ساكي شوف شيك انا امك افر اما كي سني شو انا انقبا انت كساكي زاكي ارى ساكي تو sannan ki san cewar yanzu aikin ki ya ƙara a gidan nan zai kin ga bintu wanki wanki kan bintu kuma anti tabbas amma da farko ba haka muka yi ba kin ga dakata ba zai yi a ce a gidan nan ina biyan ki 2500 ba kina mun wanki wanki kawai da shara ba dole ne yanzu ki dinga bintu wanki a cikin gidan nan kin ji ko baki ji ba idan kuma ba haka ba ga hanya Umma ta gaida Aisha. Da ka ta da Allah. Malam Abu kake kowa ta shi ka tafi. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa. Ko kuma na sa wannan kulkin na toshe wannan bakin naka da shi. Ja'iri, dama na san ba za ka tsere ba. To inda ka je sai ka dawo. Kaf almajirai na kafe su. Kamar yaya babu fura to ina iyayensa suke shi ta sai kai ugari a radin Allah an gaje kurkuwa za ka fito kwana kusa ba la haula wala quwwata illa billahi la ilaha illa huwa haba wallahi na banyi komai ba ba babin da ne yalla dai